sabosu shankunu wallahi inna ni shakunu inna wallahi kwana nake wallahi da ta ba mutun kunu wallahi da yaya mi kana ina ne tun daga kai nake jira ba mutun yana ka dage saboda na ga alamun dictionary ta kaba ina so da mutane a sara blaji alai kwana biyu ban ganka ba kuma kai ka san kake kira na da kanka ya akai alai yanzu kwana biyu alai kusan wata biyu baka kira ni ba ni kuma ka san mutanen ka na muna banda alai muna dan lafiya haka mata ce kuma kai ma ka gane ma ai Allah ya ci tashi in taimake ka wai me ya matsala ka da yaran kana damun yaran Na faɗi maka ba zan baka auren ƴata ba. To idan kaga ka aure ta, sai dai in ita ta canza uba. Sai dai ni ba irin wancan mazan bane gaskiya. Sabu ni soyayya gaskiya da muke. Sai na baki mamaki fere gini tunani. Kai wuri naki aminta. Kai ya sani ido to wurin sana'a ni yanzu in ba ofis ana kai ne ba in rubuta in cike takarda a albashi na shigo min tayar zan daki a cikin wurin sana'a kuma ni da mata ne wurin sana'a. To amma ce. Ni wannan tsaro mu a ranka tsaro ba sai irin ta tsakanin ya. Gaskiya dai ni mutum ne na harkar nan. Ni ke ina ta addu'a Allah ya shirya min kai. Ladan nan gatta wuce yau. To idan har ta wuce yau. Me ya dade ta ni fa nan zaka sauke ni. Gogo. Babu bunyan yaran yaran. Allah ya shirya nan ga Allah shi ma albarka. Ba damuwa. In ga ni ne baki da magana. Sai dai mun ga dogon lokaci ne bana so gida. In ga jaro dogon lokaci zan ci miki yayin da kike duk. Ki kana ka bana mu. Ka bana wurin. Wani abu. Sha gaba ka fita. Na riga na yanke hukunci. Kairan bokai. Kai da abin nan nace ma mana. Amma kada shi rage ne. Ba shi ne wai aska ina ne ka shige wai ana neman ka. Bidi kai. Na ji aya ya ke mutsi ne a nan wai. To ba ba komai wai idan ka mashi wallahi zai sha duka da uwarsa. Kuma mutum dole a ne ya kamata ta tashi mutu da Allah mutum.